العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايعك ينقوى. السلام عليكم ورحمة الله. barkan mu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da 8 ga watan al-muharram watan 1 a shekara ta 1400 da kuma 20 daidai bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda ya dace da yammaci na 24 ga watan 4 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka riyadus salihin wannan kuma shine darasi na 7 idan ba a manta ba mun kare babin da yake magana game da abin da ya shafi tuba yau zamu shiga babu sabri wannan shine babi na uku cikin babukan wannan littafi babu sabri qala allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wa qala ta'ala wa lanabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju' wa naqsin min al amwal wal anfus wat thamarat wa bashiril sabirin وقال تعالى انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب وقال تعالى ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور وقال تعالى استعينوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرين وقال تعالى ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين والايات في الامر بالصبر وبيان فضله كثيره معروفه kamar yadda alkawarranta kowane babi zai bude shi da wani jeri na ayoyin alqur'ani mai girma qala allah ta'ala allah madaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya wadanda suka yi imani abdullahi ibn mas'ud yace duk lokacin da kaji allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu to ka bayar da kulawarka ya kai musulmi domin dai ne daga cikin biyu imma khairun tud'a ilayhi wa imma sharrun tunha anhu ko dai alkhairi ne za a kiraye ka cewa zo ka yi ko kuma sharri ne za a gargaɗe ka a razanar da kai cewa ka nisance shi duk lokacin da ya ayyuhal ladina amanu ta zo abin da zai biyo baya kenan umarni ko hani ya ayyuhal ladina amanu ya waɗanda suka yi imani isbiru ku yi haƙuri wa sabiru kuma ku yi takara wajen yin haƙuri wa rabitu kuma ku tsare iyakokin musulunci isbiru na farko ku yi haƙuri ku a karan kawunan ku amma wa sabiru ku yi takarar yin haƙuri ko da abokanan adawa idan kun haɗu da su wajen yaƙi su ja ku ja ai kowa sai da haƙuri zai iya turjewa ko to ku fi su turjewa wajen haƙuri ɗin har sai kun ga bayan su a maimakon su su ga ragwantin ku kun kasa turjewa domin al-musabara kenan min babil mufa'ala وباب المفاعلة يقتضي وجود طرفين دول اذا انت مصابره وتو اسامو جائز جا كاي كنا سان كاي حقوري وانا نا سان يا حقوري كنا تاكرن يم حقوري دي سي كاي دو زنا اغا واي زي رغاي تو سي الله تي اسبيرو كوي حقوري اكن دس ابوبون دي سكا شافي كو وصابرو كوم كوي حقوري كان دوك وني جائز جا دي زاتا فارو سكانن كو دا كفاري مانا كوي تاكرن يم حقوري دسو هر كو سي غلبا اكسو ورابطو abinda ake nufi da ribat shine tsare iyakar musulunci tsare wata iyaka wadda take dab da kasar kafirai wadda akwai tsammanin a koyaushe a iya kawo wa musulmi hari ta wannan boda din to sai ka tsare nan to wannan yana da falala duk sojan da aka tura yake yin ribati ko yake tsare boda ta musulunci shine ake kira da ribati al-murabitun kenan to wannan ribatun da za a tura ta kan iyaka manzon Allah ya faɗi falalansa cikin hadisi yace ribatu yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma fiha yini daya da zaka tsare bakin boda kar a zo a yi wa musulunci kankanci kar a yi wa musulunci farmaki a yi masa barazana wannan yini dai din da zaka yi ladan sa ya fi duniya da abin da ke ciki wannan hadisi yana cikin bukhari wannan aya ita ce ayar karshe cikin suratu al-imran isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqu allaha karshen take nan ku tsare dokokin Allah la'allakum tuflihun ko kwa zama cikin wadanda su ci nasara ko kuma la'allakum tuflihun dan ku zanto masu rabota da cin nasara a gobe kiyama to kaga wannan aya ta yi umarni da hakuri mahallin shahin cikin ta shine isbiru kuma kar mu manta kamar yadda muka faɗa a baya nau'ikan hakuri guda uku nau'i na hakuri na farko
hakuri wajen yi wa Allah da'a cewa yi kaza zuciyarka bata so amma sai ka lallashi zuciyarka kai fitar da zakka zuciyarka bata so domin dan adam yana son ruwa ne innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a galibin sufar dan adam shi ya fi son ya zanto jami'an mani'an ya tara ya hana ya fi son ya karba baya son ya bayar duk zuciyar dan adam haka take sai dai wani ya goni kai da kale ko lahira da abin da ke cikin ta kamar yadda ayoyin qur'ani suka bada haske a kai sai ka fifita lahira akan duniya sai ka lallashi zuciyarka ya hakuri mana dan ɗan ka za ta zan bayar sai ka bayar kaga wannan sai da hakuri hakuri wajen halartar sallar jam'i ciki ɗin lokuta biyar hakuri wajen yin alwala da wankan janaba lokacin sanyin hunturu hakuri wajen zuwa sauke faralin aikin haji ga turmutsu ga rashin abin nan gashi in ka tafi baka nan kwana 40 kasuwancinka zai tsaya ba mai gudanar maka sai ka dawo kwangilarka da kake biya Abuja ba mai bi sai ka dawo kudinka za a ba duk kalallashin zuciyarka ka tafi kaga sai da hakuri dukkan aiki na da'a sai da hakuri to hakuri na farko kenan hakuri na biyu hakuri wajen barin ayyukan sako duk aikin sako za ka zuciya tana so ai abin da yasa wane ya fi wane wurin Allah ba wai dan wane yana son sako wane baya so ba dukkan su suna so amma daya bai fi karfin zuciyarsa ba ɗaya ko ya fi karfin zuciyarsa yo in ka nisanci abu dan dan baka da sha'awarsa wace falalar zaka samu ba za a yi maka ba za a zarge ka ba amma kana sha'awa ka nisance shi to kai ne ka isa jarumi wanda Allah zai dauka matsayinka in gane ku hakuri wajen barin ayyukan sa hakuri na uku hakuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka na rayuwa mai dadi ko mara dadi to waɗannan nau'ikan hakuri guda uku duk lokacin da aka ce yi hakuri su ake nufi to sai malamai suke cewa cikin guda uku nan wanne ko ne ba ku ce komai ba cikin nau'ikan hakuri guda uku hakuri ne kan abubuwan da Allah ya jarrabe ka da su na rayuwa ko hakuri wajen aikin da ko hakuri wajen barin sako wanne ko ne hakuri wajen barin sako sannan mu bi masa hakuri wajen aikin da'a sannan na ƙarshe an fahimta ku a wancan na ƙarshe hakuri akan al'amura na kaddara har kafiri ma yana yi amma yana da lada ne a kai amma hakuri wajen da'a da aikin sako barin sako wannan dole sai mun yi ina fata an fahimta da kyau shi yasa suke cewa al'amuran shari'a guda biyu ne yi bari wannan shine shari'a yi kaza aqimus salata wa atuz zakata wannan umarni ne barkaza wala taqrabu zina wala taqrabu malal yatim wannan duhani ne to yi kaza dole sai kai hakuri kafin kai barkaza dole sai da hakuri kuma kafin ka bari shi yasa annabi ya Allah ce wa ma ataakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu shari'a amrun naydan hayyun shine shari'a to sai suka ce tsakanin aiwatar mutum ayi umarni ya ki da kuma ayi hani yaje ya aiwatar wanne yafi muni ko wanne yana da muni a wanne ne yafi muni sai suka ce a ce yi kaza ka ce kaki ka ki shi yafi muni sama da a ce kar ka yi ka je ka yi an gane ku kar ka yi sai ka je ka ce sai ka yi kaza ka ce ba zan yi ba to wannan ba zan yi ba din shi yafi muni shi yasa duk cikin mutanen kirki babu galibin su idan an ce yi kaza sai sun yi an gane ku amma ya ce barka za mutum ya Allah ya dauki annabi Adam alaihi salam ya shigar da shi aljanna shi da matarsa ya ce fa kula min hada gadan hayy fituma wa la taqraba hadhihi shajarata fa takuna min az-zalimin kar ku kusanci wannan ba shine kar ka ci kaza ba kar ka yadda kai kaza shi da matarsa amma fa asallahu mashaitan anha fa akhrajahuma mimma kana fi can cikin surtu al-a'raf kalamin ha fadallahu ma sawata cikin surtu ta kai fa kalamin ha fadallahu ma sawata ma wa tafka yaksubana alaihima min marjal jannah ma'ana kaga sai suka ci bayan nan ce ka kuci amma karshe Allah ya ce fatalaqa adam rabbuhu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim sai aka karbi tubansa duk da an ce karkai yayi sai aka karbi tubansa amma iblis da aka ce yi sujada ya ki sai aka ce Allah an ce shi har zuwa ranar tashin kiyama yi kaza ya ce me ba zan yi ba aka la'ance shi har zuwa tashin kiyama annabi da aka ce kar ka ci kaza ya ce to ba zan ci ba
can she dan girin da yake je ci Allah yace ya yi masa wa qala ta'ala wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa nafsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin Allah madaukaki yace wa lanabluwannakum lallai tabbas sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawfi da wani abu na tsoro sai mun jarrabe ku jarraba ta mu cusa muku tsoro tsoro din ko rashin aminci a cikin kasa ka kwanta barci dar dar kake me zai faru gari zai waye lafiya ko za Allah duro maka tangarka wannan jarraba ce ta tsoro ko kuma tsoro wanda zai shafe ku gaba daya shine jin tsoron wadansu za su kawo muku farmaki kasar ku su mamaye ku su mulke ku duk wannan wani abu ne na tsoro ko jin tsoron talauci Allah ne yake zabin jarrabe ku da wani abu na tsoro wal ju'i da kuma yunwa wato karancin abinci wa naqsin min al-amwal zamu jarrabe ku da tawayar dukiya karyewan jari ko gobara ko rushewar gida ko wani abu makamancin haka wal anfusi da tawaya ta rayuka mahaifi ya rasu ko mahaifiya ta rasu ko matarka ko danka ko wani abokinka aminanka wal thamarat ko karancin kayan shuka da za su amfanin gona ke duk za a jarrabe ku da ɗaya daga cikin waɗannan sai Allah ce da manzon Allah wa bashir sabirin kai bushara ga masu hakuri waɗanda idan Allah ya jarrabe su da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura za su yi hakuri za su yi juriya za su mayar da al'amari zuwa ga Allah sai Allah ya ambaci siffofinsu a ayar da ta biyo bayan wannan alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un su ne wanda idan musiba ta same su ba abin da suke cewa sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan shine makamin da shari'ar musulunci ta bayar wa musulmi mace ko namiji in kai rashi ko kin yi rashi babu abin da ake so ka yawaita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to masu irin wannan menene sakamakon su ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun Allah ce ulaika irin waɗannan alayhim salawatun min rabbihim suna da salawat na musamman daga wurin ubangijinsu malamai sun yi sabani menene sallar Allah bisa ga bawa zance mafi inganci shine maganar da aka ruwaito Imam al-Bukhari ruwaito daga Abu al-Aliya ar-Rayhi ɗaya daga cikin manyan tabi'in yake cewa salatin Allah ga bawa shine sana'uhu alayhi fil mala'il a'la ubangiji ta'ala ya ambace ka ya girmama ka ya faɗi matsayinka a cikin fadarsa ta mala'i to salawatu min rabbihim masa hakuri ba kun ji abinda za a yi mu Allah zai baka salati salatin Allah gare ka kuma shine ubangiji ya ambace ka a fadarsa ta mala'i da sunanka za a ambace ka wani dan wani ne cikin masu hakuri mala'iku su jinjina maka wa rahma ga kuma rahama tana jiransa wa ulaika humul muhtadun irin waɗannan kuma su ne shiryayyu Allah sa mu ciki amin ubangiji madaukaki ya ci gaba da cewa kada kuma Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab sanadai kadai ubangiji na cika yawo masu hakuri ladan su bi ghairi hisabin ba tare da hisabi ba ma'ana idan za a ba su lada ba a girgawa sauran ayyuka ne za a girga a ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsali ai ribi goma akan aiki daya ko a riba maka zuwa 700 kan aiki daya amma banda hakuri hakuri ba lissafi daibo wala ai kawai a baka inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab wannan su malamai suka ce bi ghairi hisab ma'ana ba tare da azab ba bi ghairi azab ke wa qala ta'ala Allah madaukakin sarki yace wala man sabara wa ghafara inna zalika lamin azab al-umur wala man sabara lalle dukkan wanda ya hakuri bayan an keta mutuncinsa an shiga haƙƙinsa wa ghafara kuma ya yafi to irin wannan yana daga cikin manyan bayi inna zalika lamin azamil umur to lallai wato ainihin wannan yana cikin manyan al'amura ba kowa ne ke yi ba ya hakuri ya yafi ka sa ko wanda zai hakuri bai dauki mataki ne rama ba amma ya bari sai an je can a fitar masa wannan kaga ya ba hakuri bane wace kake ya rabi da rabi ne amma bayan ya hakuri sai ya to wannan shine bawa wannan ko duk abin da ya kamata shine duk abin da kai mutun yayi maka ne a kai sunan ka wani kai a matsayin ka na zaidu ya taka ka kai a matsayin ka na waye ya taka ka ko ya zubar maka ko ya maka ba daidai ba sai ka yafi inda ake so a ga
fushinka da damuwarka idan an keta dokar Allah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Yayin da duk shi ka takawa ko ka zubar masa sai ya hakuri. Amma idan ka keta dokar Allah babu hakuri cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka ake so musulmi ya za ya zanto wato la yantasiru nafsihi wa innama yantasiru lillah. Ba wai kansa yake bai makariya ko ya dauki mu kansa fansa in an yi masa ba a so yake dauki fansa idan an yi wa musulunci ba daidai ba wa qala ta'ala Allah madaukaki yace ista'inu bis sabri was sala ista'inu bis sabri wato lalle wato ku nemi taimako wajen cimma bukatun ku na duniya ko na lahira bis sabri ta hanyar yin hakuri was sala da kuma tsayar da sallah akan lokaci inna Allah ma'as sabirin lalle Allah ta'ala yana tare da masu hakuri ma'iyya ta Allah idan an ce Allah na tare da wani ma'iyya iri biyu ce akwai ma'iyya khassa akwai ma'iyya amma ma'iyya amma Allah yana tare da kowa cikin bayansa mummunai da kafirai mala'iku aljannu yan adam da kowa Allah na tare da su wace irin tarayya bi sami'i wa ilmihi wa basari yana tare da su da jinsa da ganinsa da kuma iliminsa ba inda za a yi bai sani ba ba inda za a tattauna bai ji ba ba yanda za a yi auna wanda bai gani ba ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah inna allaha bi kulli shay'in alim ya'lamu ma yajri fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama wa ma ya'rudu fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir duk inda bayi suke Allah na tare da su ta wannan bangarori guda uku ta hanyar ilimin sa da jinsa da ganin sa wannan koda mutum kafiri koda ba kafiri bane ko ma waye amma idan Allah ya ce yana tare da masu hakuri yana tare da mummunai doriya akan guda uku can akwai ababe guda biyu ma iya khasake kebantacciyar tarayya shine yana tare da su da taimakon sa yana tare da su da karfafawar sa yana tare da su da gaman katar din sa gare su kafare ko Allah baya taimakon su an gane ko kafare ko Allah baya datar da su wajen gaman katar kafare ko Allah ba zai musu abin nan ba to ma iya dan da masu hakuri za su rabota da ita kenan inna Allah ma'as sabirin wa qala ta'ala ubangiji madaukakin sarki yace wala nabudu wannakum hatta na'lamul mujahidin minkum lalle za mu jarrabe ku har ku bayyana da masu jihadi a cikin ku wasabirina mu bayyana da masu hakuri kuma a cikin ku wato za a jarrabi mutane ba wai da zaran sun ce mun yi imani ba za a kyale su a sai a jarrabe su yi kaza bar kaza yi kaza bar kaza sai kuma a dora maka matsala yau a dora ma cuta a dora ma talauci a dora ma wata hasara duk wannan jarraba ce saboda anan ne yake gane bawa mummuni na gari wadata ba ta kara masa himma talauci ko baya da ku sai masa himma yana da wadata yana da talauci duk fa huwa mustawin fi halatil halatayn yana nan daidai wadata cikin dukkan halaye guda amma wanda ba cikakken bawa mummuni ba to shi wannan in ya karbi musulunci yaga akwai wadata to sai yake yi addinin gaskiya ne in ya karbi musulunci aka kore shi daga gidan haya aka kore shi daga wajen aiki shikenan shine Allah ya ce wa minan nasu man ya'budullaha ala haqq fa in asabahu khairun yatma'annabi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin daga cikin mutane akwai mai bautawa Allah a gefe daya idan ya samu wata wadata da yalwa ta sai ji dadi ya nutsu da musulunci ya karbe shi ya rike da zaran an fitine shi a dukiyar sa ko a jikin sa ko a lafiyar sa in kalaba ala wajhi sai ya rike shi kawai sai yayi baibai ya koma baya khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin haka wa minan nasi man yaqulu amanna billah fa idha udiya billahi ja'ala fitnatan nasi ka adabillah dukkan waɗannan na nuna bawa mummuni shi a tsaye yake wuri guda kenan da wadata ba wadata yana cikin lafiya baya da lafiya a kowane hali dai shi dai yana nan a matsayin sa na bawa na Allah wadata ba ta sa yayi girman kai yayi gafafa talauci ko ba ya sa ya bujire ma Allah a'a yana nan a cikin kowane wal ayatu fil amri bis sabri wa bayan fadlihi kathiratun ma'rufa bale ce ayoyi wadanda suke yin umarni da hakuri
da bayanin fallan hakuri suna da yawa kuma duk an san su cikin Qur'ani ba sai an kawo su gaba daya ba sai ta fuskar hadisi wa an abi malik الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك وعليك كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها او موبقها رواه مسلم وانا حديثي انكر بوش لك ابو مالك كما شيني الحارث ابن عاصم الاشعري بس كزنجي وفي انجنجي دا اني ساباني وجل سننسا وجل مغنغنو قدوكم وانا زنجي شيني في انجنجي الاشعري ننجنتكا تيزوك كبيرا بنو اشعر وتكبير اللاربا واتي اكسر يمن Abu Malik al-Ash'ari yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi yace at-tuhur shatrul iman at-tuhur wa tsarki shatrul iman wa rabin imani shi tsarki rabin imani walhamdulillahi tamla'ul mizan fadar alhamdulillah a matsayin zikiri da yabo ga Allah tam la'ul mizan wannan na cika abin au na bawa a ranar tashin kiyama mizani ka zai cika idan kana yawaita wannan wa subhanallahi walhamdulillah hada wadannan jumla guda biyu subhanallahi walhamdulillah tam la'ani su biyun nan suna cika au tam la'u ko kace tana cika ma bainas samawati wal ard abin da ke tsakanin sama da kasa ladan da za a baka sakamakon fadin subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah in za a kwatanta yawan ladan zai ci karatar da ke tsakanin sama da kasa wassalatu nurun sallah haske ce wassadaqatu burhan sadaka ko hujja ce wassabru diyaun shi kuma hakuri ma haske ne walqur'anu hujjatun laka wa alaik wato shi qur'ani hujja ne gare ka ko akan ka maza Allah ce kullun nas yaku dukkan mutane suna tafi da sassafe su fito fa ba'u nafsu akwai wanda zai saka zai san mako dan ya sai kansa ya fanshi kansa daga fushin Allah fa mu'tiquha ya yantar da ita au mubiquha akwai kuma wanda zai halakar da ransa wannan fasaran da yake kuma kalmomi cikin hadisi kenan mu sake koma daga farko at-tahuru at-tuhuru shatrul iman wato a furta shi daidai sai a ce at-tuhur domin da an ce at-tuhur sarki kenan yayin da kai dhamma akan da musulmi amma idan ka ce at-tahur ya za abinda ake yin sarki da shi kenan me kenan ruwa ko kasa in da rasul ruwa wato ta yomake to amma at-tuhur sarki din kansa kaga dole sai mutum ya furta kan wannan daidai dan kare ce at-tahur ya lalata ma'ana ki at-tuhur shatrul iman shi sarki rabin imani malamai sun yi sabanin magana dangane da me ake nufi da tsarki a cikin wannan hadisi kuma ta yaya aka yi zanto rabin imani maganganu masu tarin yawa waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da tsarki a nan gurin shine tarkul ma'asi barin ayyukan safo ya zama rabin imani saboda me ɗaya rabin zai zanto shine me aikata ababen umarni idan ya zanto tsarki shine barin ayyukan sabo kaga ya zama rabin imani ɗaya rabin da ya rage shine ne aikata ababen da aka ce kai dan dama shari'ar guda biyu ce wa ma atakum ar-rusulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ma'ana shari'ar bangarori biyu gare ta yi kaza bar kaza to in mun fassara tsarki matsayin barin sabo kaga ya zama rabin imani ke suka ce abin da ya sa muka fassara shi da haka cikin alqur'ani Allah ya fassara masu barin sabo da cewa masu tsarki a cikin kisar annabi Lut alaihi salam lokacin da yake rayu mutanansa ban ansa ba suka mayar masa da martani har suka siffanta shi da iyalan gidansa cewa innahum unasun yatatahharun kuma kana jawabu qawluhu illa an qalu akhruju ala lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharun bima la yatatahharun ma nasana barin bi ayyukan sa wannan ita ce ɗaya daga cikin fassarorin malamai waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da at-tuhuru a nan gurin shine alwala
alwala ita ce rabin imani. To ta yaya za a alwala ta karɓi rabin imani? Tunda akwai riwayar da ke nuna alwudu shatrul iman. An gane ku, ta yaya za a yi alwala ta zanto rabin imani? Sai suka ce, ai idan an ce kaza rabin kaza ne, ba lalle bane ba sai kaza din da kaza ya zanto yawan su daya. Ina fata an fahimta. Yanzu a nan gure idan aka ce ai an taru a wajen karatun Riyadus Salihin, rabin mutane na ciki, rabi na waje. A Hausa ina fada haka, na yi kuskure. Amma dole ne ya zanto adadin na cikin nan da na wajen nan daya. Ashe kenan abinda ake nufi da at-tuhur shatrul iman, bi ma'ana at-tuhur ba'dul iman ko at-tuhur juz'un min al-iman. Sarki din nan wani bangare ne na me na imani. Ina fatan mun fahimta da kyau. To kaga wannan ita ma wata fassara ce daga cikin fassarorin ba. Wato cewa da abin da ake nufi da at-tuhur anan gudun shine abin. Akwai wanda suke fassara al-iman kuma su ce imanin nan da ake nufi sallah. Sai zanta at-tuhur shatrul iman ma'anarsa tsarki rabin sallah ne. Domin idan kai tsarki ba kai sallah ba, kai rabi ba kai rabi ba. Haka in kai sallah ba tsarki goma za ta karbo? Tsarki rabin sallah ne. Al-iman sai zanto sallah. Suka ce Allah ya ambaci sallah cikin Qur'ani ya sa mata suna imani. Da ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha bin-nasi la-raufur rahim. Iman a cikin nan gurin wato ina nufin wato sallah ke. Ina fata an fahimta. A takaice dai maganganu masu tarin yawan gaske, amma maganar da wato za ka ga cewa ta fi abin da idan ka ce shatrul imani kawai rabin imani ka yi hakuri ka kyale shi a rabin imani, amma ba lalle ba ne ba rabin ya zanto da wannan rabin da wancan rabin. Daidai wa daidai zai iya zantowa wannan ya fi wannan, zai iya zantowa wannan ya fi wannan. A takaice wannan na nuna mana falalan tsarki a cikin addinin Musulunci. Wato tsarki din a karan kansa ko da ba ka riga ka yi ibada da shi ba yana da falala. Alwala a matsayinta na ibada idan ka yi ta tana da falala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa yanzu a ce ga tafki ko korama na bi ta kofar gidan ɗaya daga cikin ku, kullum zai zo ya yi wanka har sau biyar don Allah za a samu datti a jikinsa. Sahabai suka ce ba zai taɓa yiwa ba, ya kowa sau biyu mutum ya wanka yayya balantana sau biyar. Yace to haka nan salloli guda biyar suke kankare zunubi. To kaga sallolin nan guda biyar kuma ba a yin su dole sai da me? Sai da alwala. Saboda haka gade alwala na da matakar falala, ko kace sarki da sifa amma yana da matakar falala. Tunda sarki din sai ya zanto akwai karamin sarki, alwala kenan, da abinda ake a madadin su shine me? Taimama da babban sarki wanda shine wankan jaraba ko wankan miki ko abin nan wankan daukewar jinin haila. Duk wannan sai ya zanto babban sarki kenan. To kowanne dai annabi ya ce at-tuhur shatrul iman. Sai kuma yace walhamdulillahi tamla'ul mizan, fadin alhamdulillahi tana cika mizani. To sai malamai suka yi sabani, ya za a yi cika mizani? Ita alhamdulillahi da kake furtawa ita ce za a fito da ita a siffar wani abu mai gangan jiki a dauke ta a sa a cikin sikeli har ta cika shi, ko mene ne zai faru? Idan an tashi awan ayyuka ranar tashin kiyama, me za a auna? Ladan aikin za a auna ko aiki za a auna? To kaga a nan gurin ne magana take. Waɗansu malamai suka ce tamla'u ɗin nan ana nufin ajruha, ladanta ba ita alhamdun bane kanta. Ladan alhamdulillah din zai cika me? Mizani. Ashe wannan na nuna fallan kuɗin alhamdulillah wajen zikiri. Waɗansu malamai suka ce ita kanta, ma'ana ranar tashin kiyama awan da za a yi, akwai yanda za a auna ayyuka, su da kansu ayyuka. Akwai kuma inda za a ɗauki ladan da ke rubuce a cikin takardu shi ne za a ɗora kan sikeli. Akwai inda za a ɗauki mutum ma shi kansa ma'aikacin shi za a ɗora kan sikeli a ga mai nauyinsa. Duk wannan ya tabbata cikin hadisi. Hadisin da ke nuna takardun ayyuka shi ne hadisin da aka san shi wajen malaman hadisi da suna hadisul bitaqa, wanda manzon Allah ke cewa za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama. Tare da shi akwai manya-manyan rajistoci, rajista har 99,000. Kowace rajista ɗaya idan an buɗe ta iyakacin ganin ido. Faɗinta shi ne ƙarshen abin da idan ka zai hararo. Ba abin da ke cikin wannan rajistar 99 wanda kowace iyakacin ganin ido, ba abin da ke ciki na aikin alkhairi, dukkansu ayyukan ƙarna ne. Rana kaza ya yi sabo, rana kaza ya yi ba daidai, rana kaza ya yi ba, shi ne kawai a ciki gaba.
sai ubangiji ta'ala ya kira shi yace da shi to gafa abin da ka aiwatar shin marubuta na sun zalunce ka sai ya ubangiji ba su zalunce ka ba ainihi muka ba dare ba sai ya ubangiji duk ba wani abin da aka mun duk kowanne na sun nayi wannan sai to me kake da shi na alkhairi da zaka iya kawowa sai ya ubangiji me kake da shi wani alheri zai iya kawowa kan wannan gaban wadannan al'amura sai ubangiji yace bala inna laka indana hasana kana da kyakkyawan alheri guda ɗaya wanda ka manta da shi shine da kana da kalmar la ilaha illallah cikin duk abin da kai din can sabo ne bai shiga cikin shirka kuma sabo ne tsakaninka da ubangiji sabo ne bai shiga cikin shirka ba tunda ka zo da cikakken tauhidi baka tsafi baka kokanci baka damfara baka kazaba baka sauran waɗansu ayyuka na sandabaru da dabo dukkan waɗannan wato baka yi su ba saboda haka kana da kalmar shahada tana nan lafiyar ta kawo sai a ɗauko ta a ɗora ta akan bangare ɗaya na sikeli a ɗora waɗancan takardu 99 akan bangare ɗaya ga wanda zai koyi nauyi shi ya ubangiji yaya wannan yar karamar takardar za ta yi da waccan manya-manyan takardu 99 don an fito da ita kamar bitaka bitaka kuma shi ne kamar irin ID card ɗan ƙarami takardar da tafi faɗin ta kan hannuwa ya za ta yi da wannan manya-manyan takardu 99 manzo Allah ce sai a ɗauki wannan karamar takardar sai a ɗora sai ta rinjaye dukkan waɗancan manya-manyan takardu 99 sai ya samu shiga aljanna to wannan wani bawa ne ba san kowaye ba kar ka ce to ashe ina da ɗan ID card ɗina a lahira ka more a duniya yadda kake so a manzo Allah ya faɗa wani bawa ne ba san kowane ne ba kila kai ne kila shi ne kila ni ne kila ita ce ba san kowane ba amma dai wannan na nuna mana falalar karamar shahada da tsayawa akan tauhidi sabilin nan kuma wannan na nuna mana ashe abinda za a yi awo a wani lokaci shine ne takardun da aka rubuta zunubin ko dadan su ne za a tattara a tura a kan suke sa'ilin nan sai zan toba nan tamla'ul mizan ladan da aka rubuta na alfadin alhamdulillah zai cika min suke li kiran gobe an gane ku to akwai hadisan da suke nuna kuma a'a ayyukan ibadan kansu za a dauka a tura a kan suke tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana cewa wato suratul baqara da suratul ali imran za su tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama su belin mai karanta su har sai ya samu shiga aljanna wato su kansu ayyukan za a yi musu gangan jiki kenan su samu da a dora su kansu keli ko su tsaya su yi wa mutum beli a wata riwayan kuma ya nuna wato ainihin a mutum ne kansu za a dora shi kansu keli kamar hadisin Abdullahi ibn Mas'ud wanda Abdullahi ibn Mas'ud mutum ne gajere sannan baya da girman jiki sai sahabbai suka hango shi ya hau kan bishiya kamar zai zubowa dabbobi abinci sai su ga siririn kaurinsa sai suke masa dariya sai manzon Allah ya fahimci me suke ciki ya ce ta hakuna min dinkati satai dariya kuke dangane da siritar kaurinsa ya ce wallahi lahuma athqal fil mizan min jabal uhud kaurin nan guda biyu kawai sun fi dusan uhud nauyi idan an dora akan suke ne gobe kiyama kaurin banda sauran gangan jikin duk da sirintarsa amma tun da yana da imani imanin zai nauye ya shi da haka kar mutum daga nan wurin yana da girma ya ɗauka ya daidai sai shi kenan maza Allah ce sun ya so da dama za a zo da mutum gashi da girma da jiki amma kuma la yusawi inda Allah idan aka bawo ba ba zai kai nauyin fuffuken sauro ba idan dora ka suke ne gobe kiyama saboda bai bi Allah ba bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a takaice waɗannan hadisai suna nuna mana wani lokacin za a auna ayyuka wani lokaci ladan ayyukan wani lokaci shi mai aikin ko ka ce waɗansu daga cikin bayin ayyukansu za a auna waɗansu daga cikin bayin wato ladan ayyukan waɗansu daga cikin bayin su da kansu za a dora kowanne ka faɗa daga cikin bacin karo tsakanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka sai zanto walhamdulillahi tamla'ul mizan fadin alhamdulillahi yana cika mizani wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani idan aka ce tamla'ani su biyu a matsayin kowace jumla ce mai zaman kanta aw tamla'u ko kamar yadda su biyun nan zanto jumla ce guda daya fadin subhanallahi walhamdulillahi yana cika ma bainas samawati wal ard irin abin da ke tsakanin sama da kasa na fadi na rata to wannan na nuna mana falal waɗannan kalmomi wajen zikiri ko kai ta cewa alhamdulillah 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 ko kai ta cewa subhanallah walhamdulillah subhanallah walhamdulillah da safe ne da rana ne da dare ne da hantsi ne duk lokacin da kai ya halatta
kana da alwala ba ka da alwala da janaba a jikinka ba janaba a jikinka da haila a tattare da ke ba haila a tattare da ke zikiri da salatu da nawa ba ka ta sai ka masa alwala ko sai kana cikin sarki a da farka sarka ne a office ne a kan kekenka ne kana cikin mota ne duk a halin da kake ciki in dai kai wannan zikirin kana mai halarto ma'anar abin da kake faɗa wato da harshen ka da zuciyarka sai tarayya da juna dan wanda shi yake bukata wannan zikirin kar ka yadda ka yi zikiri na baka daga kwalliyar zuciya irin wannan zikirin Allah baya da masa dole sai zuciyarka da harshenka sun yi tarayya da juna lokacin da bakinka ke cewa subhanallah zuciyarka na hararo ma'anar ta tsarki ya tabbatar ma Allah me ake nufi da tsarki ya tabbatar ma Allah dukkan sufofi na kabala na Allah ne dukkan sufofi na tawaya da ci baya ko ba na Allah bane zuciyarka ta halarta wannan idan kace walhamdulillah abinda kake nufi dukkan dangin yabo domin alif dan alif da lam istigraqiyyah ta shafi kowane irin yabo sai kace lillahi ma'ana Allah din nan ita take kira lamul istiqar ba wanda yake cancanta sai Allah yabo mafificin yabo dukkan dangin yabo mar karshe ba wanda yake cancantar irin wannan yabon saiwa sai Allah ta'ala zuciyarka na halarta haka bakinka na faɗa wannan shine ka dace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar amma sai ga mutum wai yana jin tsubaha kuma kuna hira yana wurgi kuma kuna hira dan girman Allah kai ka riga ka san dai harshen sa ɗaya ne kuma zuciyar sa ɗaya ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfihi to haka banda rajul banda kal ai harshe ma guda ɗaya ne to da wannan kake hira da wannan kake zikiri lokaci guda ko dai kai bai zikiri shi kadai ko kai hira ta kadai amma yana jin tarbi kuma yana ne yana hira amma yana jin tsuba to me yake dukkan da wannan ya riga saburgi yayi wallahi tallahi bai zikiri ba ko da wai kar mutum ya ce yayi zikiri dole sai ya tara hankalin sa wuri guda a cikin zikiri zikiri abin da ake bukata nutsuwa da kwantar da hankali da kuma zuciya da harshe su yi tarayya zuciya na halarto abin da harshe ke furtawa tana hararo maka wannan ma'anar girman Allah ya bunkasa zuciyarka haka ake bukata wajen bawa subhanallah walhamdulillah wannan ga matsayin sa kenan manzon Allah cewa salatu nurun sallah kuma haske ce sai malamai suka ce menene ake nufi da sallah haske ce suka ce domin tana haskaka wato tana haskaka fuskar mai ita a gobe kiyama yawma yaqulul munafiquna wal munafiqat lilladhina amanu nuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltabisu nura faduriba bainahum bisur ranar da munafukai maza da mata za su ce wa mummunai dan Allah ku dan jira mu dofano na abu min nurikum daga cikin hasken ku shine kuma Allah tun ya faɗa yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atimim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir sai malamu suka ce sallah haske ce ma'ana za ta haskaka fusakun masu ita a gobe kiyama ranar da wadan suke cikin duhuran nan fuskokin masu sallah suna kyalli yawma tabyaddu wujuhun wa tasfaddu wujuhun yawma izin musfiratun dhahikatun mustabshira wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara to da haka shine as-salatu nurun wadansu suka ce a abinda ake nufi da wannan as-salatu nurun ana nufin ajru salati nurun wato kamar an yi hasabin mudaf aka kyale mudaf ilayhi liyaquma maqamahu amma dai gaskiya wannan sai kai ta kadiri gara wannan ma'anar as-salatu nur sallah haske ce gaba abuta ita ranar tashin kiyama ko kace sallah haske ce har a nan gidan duniya wanda ke yin sallah Allah madaukakin sarki zai haskaka zuciyarsa ba za ka yi cikin duhun zuciya da damuwa ba ko da wani abin damuwa din ya same shi da wannan kuma ya danganci yadda yake yin sallah irin yadda annabi ya salla da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ku yi sallah irin yadda ku ga nayi da haka kowane masallaci mace ko namiji abin umarni ne da ya kwatanta irin sallar annabi lokacin da zai sallah ba bambanci tsakanin farilla da nafila kowace ana bukatar natsuwa da karatu mai kyau da tsayuwa mai kyau wajen ruku'i mutum ya miƙar da gadon bayansa wajen sujuda haka duk ya tara hankali wuri guda ya yi sujuda akan gaɓɓai guda bakwai irin yadda annabi ya ce
to wannan sallar idan mutum na yin ta sai ta zame masa hasken zuciya a duniya ta zame masa hasken fuska gobe a taron tashin kiyama Allah sa mu cikin su was sadaqatu burhanun sadaqa kuma hujja ce idan an ce as-sadaqa wato zakka ke domin as-sadaqa ɗaya ne daga cikin sunayen zakka a cikin alqur'ani mai girma ko kace mata zakka kuma idan Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhifun ko kace mata sadaqa dan Allah ya ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب الى اخر الايه كاكن كو كتي صدقه كو كتي زكاه دون دي معنى دايتي والصدقه برهان وتكون صدقه حجه مي اكن في الحجه سي سكتي برهان معنى دليل ني يعني دليل على ايمان صاحبها ايت زكاه دليل تي كو قوارا دكي نونا ايمان ما ابوجينتا كينان كمر وندا بايا ني wani bangare na imanin sa ya tawaya amma mai yi ya bayyana da wani sifa na imani dan da wannan aka bambance tsakanin munafukai lokacin annabi rodin da ba munafukai ba munafukai sai suka sace suna rowa ba su ba da zakka imma mutun ya bayar da zakka ko sadaka sai su rinka izgili wa gare shi su rinka izgili gare shi su ba za su bayar ba in ka bayar da yawa su ce riya in ka bayar da dan kadan su ce mai Allah zai dauke sadaka yar kadan kai baka bayar ba kai baka hana ba هكذا ستي الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون الا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب اليم ده هكذا سكتي ايت صدقه تزكى دليلي تي بس ده ايمان مي ايتا واتو مي ايتا ينت نا نونا تيوا yana da cikakken imani ke kamar da rashin yinta kuma na nuna akwai karancin imani tattare da me yasa take nuna haka dan Allah kalli ita zakka ta sha babban da sauran sadaka ta yau da gobe sauran sadaka ta yau da gobe zaka iya ta boye babu wanda ya sani sai ya zanto boye ta shi ne fa falala ma sama da yanta a bayyane an gane ku da Allah ce in tubu da sadaqati fa nima hi wa yudkhuha wa tuduha al fuqara wa huwa khairun lakum wa yukaffiru ankum min sayi'atikum ita yin ta boye sadaka ta nafila shi ya fi lada ma sama da ka bayyana ta dan haka miskinan cikin garin Madina bu shiga cikin halin kakaduka ba sai da Ali ibn Hussein Zainul Abidin ne ya rasu sai suka shiga cikin halin kakaduka da can mutum na kwance cikin dare sai a zo a kawo masa buhun alkama a kofar gidansa bai san kowa ya kawo ashe Ali ibn Hussein ke yi wannan na cikin halin kakaduka sai a kai masa buhun abinci wannan haka cikin dare yake bayan kafa ta dauke babu wanda ya sani sai shi baya aikin labura kan labura ce ai je uban gidana ya aike da sarka an kaiwa wani shi da kansa yake dauka a gadan bayansa ba gane wannan ba sai bayan mutuwarsa an zo za a yi masa wankan gawa sai aka rinka ganin kanta a nan gurin ta daukar kaya kanta a gadan bayansa ta daukar kaya ka ji ahlullahi ke min al-mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullahi alayhi wa minhum man qada rahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila amma ita ko zakka sai ka bayyana da ita a fili saboda in baka bayyana da ita a fili ba sai a tuhuce ka cewa baka bayar ba to wannan tuhumar ka jawo ɗan uwanka musulmi ka sa su cikin laifin tuhuma kai ne ka saboda haka wanda duk abin da zai sa musulmi su munana maka zato ba a son ka yi shi sai ba in shari'a ce su ne suka jahilce ta wannan su je su ta munana su dan su amma matukar abu ne wanda yake na sakaci da wani aiki zai jawo maka mummunan suna to bai kamata ka yi shi da haka sai suka ce ita sadaka ta wajibi yin ta a fili shi ne fi ma'ana yin ta a fili ba wai ka tara jama'a ba su yi layi ana ba da biyar biyar goma goma a'a suna nan makwabtan ka kasan su yaran ka na gida kasan su wanda suke maka hidima kasan su kasan kowa da cikin talauci to wannan sai ka dunkule ka ba shi 50,000 wannan ka dunkule yau ka ba talaka 50,000 ai kowa sai ya ji labari ulansa ba sai ya kawo goshi ba na samu a gidansa ai kowa sai ya shaida kuma ya yi taimaka a duwa kenan duk inda ji sai ya yi labarin ka to kaga Allah kalli ba bayyanawa kai ba wai da sunan bayyanawa amma dai wanda ka ba ya san ka ba shi ko wani waje sai aka ce wani ba da kai ce a kai ba gaskiya ba ne gaskiya ne dutsiyar dai lalacewar mutane aka samu ka ba mutum goma ciki a samu ɗaya na gari wanda zai kare ka in an tuhuce ka ce a ba haka ba ne kuma gararin kaga shi ne abinda za ka amfana da shi Allah ce idan sun karba su yi maka addu'a da haka annabi da ya karbi zakkar gidan Ali Abu Aufa ce Allahumma salli ala Ali Abi Aufa
to ka samu talakawan nan bayin Allah wadanda suke masu bin Allah suka yi maka addu'a mai wa ubangiji ta Allah ya karba sai kara habaka dukiyarka kuma kaga abin da mutum zai bar daya ne fa cikin 40 cikin duk abin da mutum zai bar laka daya cikin 40 fa zai bar shine zakar in dai zakar kudi ce kaga shi abu ne kadan was sadaqatu burhan sadaqa hujjati ko dalili ne bisa ga imanin mai ita was sabru diya'un ba hallo shahid kenan ko da ya shafi babu shi ko hakuri diya'un haske ne to me bambanci tsakanin nurun da diya'un dan abaya ce was salatu nurun anan sai ce was sabru diya'un wato sallah nur ne hakuri kuma diya'un ne to da nurun din nan da diya'un kowanne haske ne sai dai akwai bambanci a cikin larabci idan an ce diya haske wanda yake tare da zafi ka kuma hasken fitila hasken rana duk haske ne amma ya kunshi me zafi amma idan an ce nur haske wanda ba zafi tare da shi kamar wanda irin haske hasken barin wata shi yasa Allah ya siffanta rana cewa diya ce ya siffanta wata cewa nur ne ko allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinin wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq فصل الآيات القومية كما جعل الشمس ضياء سبود مي سبود إشراق فيه إحراق حسكيني أما أقول كونا أتكين سلسافي أما سيتي شي وتقوى نورني والقمر نورا سبود مي إشراق بلا إحراق وكو حسكيني واندبا كونا أتكين تو كاد سلا حسكيني حسكين ديكي دكونا بمرا كونا هقولي كو حسكيني مي mai kuna tunda duk inda aka ce da Allah Allah baka hakuri dan Allah dadi aka yi maka goma na yau duk inda aka ce ya hakuri ya ba dadi aka yi maka to shi yasa sai Allah ya siffanta at-taura da cewa diya ce wadda ta atayna Musa wa Harun al-Furqana wa diya'an wa zikran lil-muttaqin amma Qur'ani sai aka ce nur ne an gane ko wallazina amanu bihi wa azzar wallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون فامنوا بالله ورسوله والنور الذي انزلنا والله بما تعملون خبير يا ايها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وانزلنا اليكم نورا مبينا قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون كان القران ذاك تشو نور دي التوراة ذاك تشو ضياء دي سبب دي سبب الضياء dan a taura akwai hukunce-hukunce masu wahala shi ne kuna ɗinke banu isra'ila sun yi laifi sun bauta ɗan baraki an ce fa tubu ila bari kun faƙatulu an kusurkansa ku tuba tuban shi ne ku kashe kawunan ku ko wahala a to amma alƙur'ani kuwa tubu ilallahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار يوم لا يخزي الله النبي والذين امنوا ده هكا التوراة حكمته حكمتنا ده وهلا شي يسا aka ce ziya haske amma da dan kuna a cikin su amma qur'ani hukunce hukuncin sa da sauki shi yasa aka ce dashi nur saboda haske ne wanda babu kuna shi to menene dalilin siffanta hakuri da ziya saboda akwai haske ga wanda ya hakuri yana da haske da zai samu lada amma akwai wahala shi wannan haske tunda din da aka ce ya hakuri an muna na maka wal qur'an hujjatul laka aw alayk shi qur'ani hujja ne gare ka idan ka idan kuna tattaunawa kai da wani wajen halalci ko haramci hujja ne gare ka ka dauki shi kafa hujja da shi aw alayk ko hujja ne akan ka yayin da baka da gaskiya hujjatul laka idza kunta sadiqan aw alayka idza kunta kadhiban qur'ani hujja ne gare ka in da gaske kake yin imanin ka hujja ne akan ka in ya zanto kai maka da shi da cikin imanin ka to Allah sanya qur'ani idza hujja gare mu ba akan mu ba sai manzon Allah ce kullun nas yadu dukkan mutane suna wayar gari da sassafe fa ba'ibun nafsuh akwai mai sayar da kansa menene sayar da kai ma'ana ya bayar da dukkan kazar-kazar din da zai yi da gangan jikinsa cewa zai yi ne don Allah zai yi kuma cikin neman yardan Allah zai yi sammako cikin aikin alkhairi zai yi sammako cikin neman halal ba zai yi sammako don ya cuci wani ba wannan fa ba'ibun nafsuhu kenan fa mu'tiquha ya 'yantar da ita daga cikin fushin ubangiji kenan
awo bi ku ha bangare na biyu ko kuma wanda zai waye gari ya halakar da kansa shine ya waye gari ya aikata aikin sako ya waye gari ya aikata mummunan aiki to kaga bawa ashe cin kai ya saki shi da ubangiji duk wanda ya so morar gangan jikinsa to anan gurin yaki ciniki tsakaninsa da Allah ke duk wanda ya sallama jikinsa sai da Allah ya ce ma'ana sun yi kullu ciniki tsakaninsa da ubangiji inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna ubangiji ta'ala ciniki ya kullu tsakaninsa da mummunai cinikin mai ga aljanna ita ce hajar menene farashin da zaku kawo ku kawo dukiyar ku da kawo nan ga aljanna ita ce hajar menene farashin ta da za a biya dukiya da rai inna allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata to wannan dukiyar ba wai ana nufin ka dauke ta gaba ɗaya ka ciyar baka zauna baka da koko dan ba kowa zai iya wannan imanin ba wadan sahabbai ma sun taro dukiyar sun kawo gaba ɗaya annabi ce raba biyu aje can gurin sauran kai da iyalinka sauran kawo ayi jihadi su ashe abinda ake nufi ita dukiyar lokacin da ka tashi nema ka nema ta hanyar halal haka in ka tashi kashewa ka kashe ta hanya ta halal haka kuma kar ka manta da haƙƙin Allah a cikin tilas kamar zakka kamar ciyar da iyayenka gajiyayyu kamar wadata iyalinka da duk abin da kamata ka wadata su da suna abinci ko abin sha ko ingantaccen ilimi a inda za su yi karatu duk wannan cikin dukiyar ka kasance ka kula da wannan kar ya kasance dukiyar ka ta tarawa ce ko gidanka ba a wadata da abinci ko sutura ballantana ka tsaya ka biya wa yaranka kuɗin makaranta su yi karatun addini ko su yi karatun sana'a a kai duk ba za ka yi wannan ba kana da kuɗin da za ka kai su makaranta da za su samu ilimi mai inganci amma sai ka tura su wurin da za a yi karatun firamare irin na gwamnati wanda ya lalace din nan kana da halin da za ka zo ka gina islamiyya ka ɗauko malamin da kanka ya karantar da 'ya'yanka da 'ya'yan makwabta amma sai ba ka yi wannan ba sai ka tura su irin wurin malamin nan kato da bulala ga yaro ɗan shekara uku wani ɗan shekara bakwai waɗansu 'yan shekara goma duk isa su a gindin bishiya da kato da bulala da an jima ya ce gurude kaga shi ma bai ce bizar ba ta yi gurude sai haya mutum goma suna bin nan ba ya zai iya kuce waye yayi waye bai dade ba kuma zuciya ɗaya gare shi dole ko dai ya ji wannan ko ya ji wancan to don haɗa su wuri guda kai ma sai ka ce wannan za ka tura don saboda ka san duk laraba za ka ba da gwandala ɗaya ko biyu bukata ta biya ba a kashe kuɗi galibi haka bahaushe yake galibi haka yankin mu na arewa mutumin da zai iya gina makaranta shi kadai ya ɗauko malamai su zo ma su karantar da ba yaransa ba har yaran unguwa gaba daya sai ga shi ne zai tura su wajen malami wanda yake malamin kansa ba wadatar da shi ba kudin laraba yake ba shi kuma ko kun san me kudin laraba ya kasar Hausa to dan girman Allah ya za a karatu mai inganci a irin wannan tsari ba yanda za a yaranka ya samu tarbiyya mai kyau da malami yana jin yunwa ya zai karantar da shi ya zai karantar da shi amma idan ka ware masa abin da zai koshi kuma ka samu malami mai inganci wanda zai karantar shi kenan kai ka huta kuma wata rashin dabara da wadansu suke yi sai mutum ya dauko malami shi kadai a gidansa sai ya karantar da 'ya'yansa a ciki to a nan gurin ba za a samu shi ma ilimi mai inganci ba mai yawa don saboda malamin ba zai iya sarrafa yaron ba a gaban iyayensa wannan abin da ake so ka canja wa yaro environment din na cikin gida wannan ai idan ka kyale shi da ba nan zai zo kwana to yanzu zai karatu ka canja masa environment wannan shi kansa yana da tasiri wajen tarbiyya dan a gida ne kai kinga malamin ba za ka iya horar da shi ban yi laifi duk malamin da za a kira shi zuwa karanta a gida ga allo ga menene ga menene ga ac ga wani ne ka san cewa bai sai zane yaro ba in yaro ya bari kuma shi malamin a gaskance ki shine zai zo ya zauna yana jiran yaro su ba yanda za a yi zo same su cikin aji shi suke jira shine zai zo da dan kekensa ya yi baki da bakin ciki suna iya jira su yara suna masa yanga za su fito biyu sun fito uku suna ciki sai an jima ya za a sami ilimi mai inganci to amma idan ka gina aji a waje ka tara mutanen unguwarku bayan an tashi fice to ya jama'a na samu dama na gina aji guda daya ko aji guda biyu gashi nan gurin sai a zabi kwamiti mu gudanar gaba daya mu kawo yaran mu ne dai na dauki nauyin malami ne ko malami biyu idan akwai bukatar kari ko kuma sauran ku yi amma dai ya kasance cewa mu ware abinda za a biya malamin nan mai diploma ne level nawa za mu bashi OS za mu bashi ko online dukkan ka yi wannan asara to ga kudin kaza to a bude account a banki a je a sa su duk wata kaiwa da kai aka dora nauyin ka je ka yi a yi sigi da shi a fito da kudin a ba malamin nan
jama'a kowa ya kawo ɗansa, to a nan gurin sai ɗan kai cakuri da ‘ya’yan jama’a, kuɗinka sun amfani ba kai kaɗai ba har sauran ‘ya’yan jama’a. Sa’ilin nan ɗanka sai malami ya iya hura shi don saboda ya ba wa yadda sauran yara, kuma yaran kuma za a ci zalinsa, kuma shi ma ya ci zalin wani, duk wannan wani ɓangare ne na tarbiyya. Dan an ci zalinsa karka damuwa, amma yana gida waye zai ci zalinsa, amma dole in yana waje wani yaron ya rambace shi, wani ya mangare shi, ya saba da rayuwa tun daga yanzu. Amma in ka kyale shi bai saba da rayuwa ba, daga makaranta buhu an ɗauko shi daga boko dama a cikin katon mota, kuma an shiga cikin gida an riga an rufe kofar da kare, ba wanda zai shiga, shi ko ba zai fito ba. Can malami islamiyya ya zo, ranar da ya girma ya zama ɗan shekara 19 zai shigo cikin community ya fara gogayya da jama'a, sai ya kasa duk abin da ka sa shi ba zai iya ba. Sai ya yi shekara 22 ya yi shekara 30 har yanzu ya dogara da kai, ba zai iya komai na shi na kansa ba. Baka ba shi tarbiyya mai kyau wata fuskar addini, baka ba shi gogayya da rayuwa ba, bai yi experience din komai na rayuwa ba. Shi dan hajiya ne kawai, ya langa bai yi kuka a sai masa tala, hajiya ta tayar da fitina a sai masa mota, shi ne kawai. To ranar da babu kai babu hajiya, sai ya samu rayuwa sabuwa kamar rannan aka yi shi, ka an nahu yau mun walarutu bihi umu. Kaga baka taimake shi ba, baka yi masa gata ba, so ake ka gina shi wanda ko bayan baka nan zai iya tsayawa da kafafunsa. Tarbiyyar addini da kuma ilimi na rayuwa na sana'a, wanda haka ake bukata, sai a samar da mutane na gari. Allah ya mana gaban ka tsara. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Hadisi na gaba, wa an abi sa'idin سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنهما أن ناسا من الأنصار سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاهم ثم سألوه فأعطاهم حتى نفد ما عنده فقال ما يكون عندي من خير فلن أدخره عنكم ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنه الله ومن يتصبر يسبره الله وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر متفق عليه. أن كربون حديث دع أبو سعيد شين سعد ابن مالك ابن سنان الخدري يتي أن ناس من الأنصار ودن سمتاني تكن مزونا مدينة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم سنزو سكروا كي أن نبي ودن سبكاتون سكتي يا أمزا الله أبام كذا أبام كذا فأعطاهم تنبايا كدو يا سيا أمزا الله يباسو sun masa aluhu bayan sun tambaya ba ba sai suka sake tambaya karo na biyu fatan annabi ya sake ba su da kaso sun tambaya sun ce aika manzon Allah ya ba su sai wani ce a shi abin da yawa shi sake dawo ce to manzon Allah ba ga wannan ba akwai wata bukata kaza manzon Allah ce gashi wannan yazo yayi ƙarya da gaskiya ko ma wa manzon Allah ba shi kaza na dukkan bukatun ka annabi daukowa kawai ke na bayarwa hatta na fi da ba inda ku har sai da abin da ke wurin sai kare a tarihin garin kona a tajiri ka taba gani ya haka har kun da tashi ko ba za ka ba an dima manzo Allah ba sai wannan hatta na fi da ma'in da har abin da yake wurin shi ya kare fa kala sai yace ma yakun indi min khairin falan adakhirahu ankum yace duk abin da zan samu a wani na alkhairi wallahi ba zan boye shi ba in hana ba wa man yasta'fif dukkan wanda mun yi sallaki mana ba abin da muka sallaki wa man yasta'fif to ni dai arwaya ta wannan shine fa qala sai yace ma yakun indi min khairin falan adkhirahu am arwaya da ke wuri na wannan shine an gane ku wa man yasta'fif dukkan wanda ya nemi kame kansa abinda ake nufi da ifa kame kai wato kawar da kai daga dukkan abin da yake saban Allah ne ko abu mai zubar da mutunci sai ka kawar da kai to dukkan wanda yake kokowa ya koyawa kansa kame kai yu'iffa billah to Allah zai alsita shi da kame kai da farkon abin kokowa ne kai da ranka zuciyar kana tanka kana ciccijewa to daga ƙarshe wannan ciccijewar da kake yi sai ta zanto sanadiyar Allah ya baka dama sai ka ci nasara akan zuciyarka wa man yastaghni dukkan wanda zai nemi wadatuwa daga abin da ke hannun mutane yi guni hilla shi ma sai Allah ya wadatar da shi zuciyarka na so kuma kana so ka roke su amma da kai kamar zaka roka sai ka hakura kai kamar zaka roka sai ka cije ka ce kai bari dai in kyale to in yayi haka sai kaga kuma Allah ya wadatar da shi wannan ka'ida ne dukkan wanda ya bude kofar roko sai Allah ya bude masa kofar talauci
shi bawa abun aibu ne yaje yoroko sai in ya shiga cikin halin kakani kai wata larura ta rayuwa babu yanda ya iya an kwantar da matarsa a asibiti babu yanda ya iya an rubuto maganin dansa a asibiti bayan da ya iya ga yaro nan ba lafiya rai kukai mutu kukai to sai je roki wani mai ya roka daidai wannan bukata kudin magani 700 kudin magani 1000 yana samun 1000 sai ya rike sai je wannan bukatar daga nan bai sake rokon kowa ba to irin wannan roko in kai ba ta dalili wanda kai dan wata bukata ta tilasta ta taso a yadda ba yanda zaka iya sai wani ya tallafa maka to wannan babu ne shine Allah ce lissa'il wal mahrum ke wasa'ilina fi riqab ke amma abinda ba tilas din rayuwa bai taso maka kawai ka zo kai roko ko kai ƙarya kai roko ko haka kawai ba ganin gabar araha kai sallah cewa ga wani kawai tunda tajiri ne bari roke shi ko da ban da bukata in yi abin nan to wannan shine irin roƙon da manzon Allah ya ce mutum ba zai gushe ba yana yin sa har sai ya tashi ranar tashin kiyama walaysa fi wajhihi mus'atu lahan ba tsoka ko guda ɗaya ta nama a fuskar sa kwarangwal za a tashi shi ranar tashin kiyama saboda roƙo manzon Allah ya ce kai hakuri ita dukiya da kake ji da gani tana da daɗi yace amma ka hakura karka ne mai da zalama yace dukkan abin da yazo maka ba tare da ka roka ba aka ce gashi wani wani gashi ba roka kai ba yace to ka karba fa inna ma huwa rizqun saqahu Allahu ilayka karbi arziki ne Allah ya koruwa karka ce ba da su amma ka je kai zalama to wannan karkai wannan me kace Allah shi ga wata mun duk kai magana akan wanda suke cin halin rashin abinci ba ai na kuma misali dai ne ba zan iya kawo dukkan misali ba su ma ne ya halatta wani idan mutum baya da abin da zai ci yau kuma ga yunwa ta ci shi ya zai sai roƙa wato abin da ya kamata mu gane a cikin musulunci sana'a ta bara wannan babu ita a musulunci ba a yarda ba ka mayar da ba ka da wata sana'a sai bara turawan ziki wannan babu shi a musulunci wallahi tallahi babu wannan a musulunci dole kai zanto kana da wata sana'a ta zarafi dan haka wanda ake baiwa sadaka ba wai mabaraci ba a'a mabukaci saboda akwai mabaraci yanzu mabarata a garin akwai dan su duk suna da mashin ana musu kabu-kabu wani na da gidan haya wani na da gona amma ko sai yayi bara kai bara din nan ba kuma yadda wani malami yake cewa saboda mun kware akan ta hasa udiya ake zuwa a yi ta akwai agent a garin nan waɗanda aikinsu su kai mabarata makka su za su yi musu passport su yi musu visa su yi musu ticket ɗin tafiya a je can gurin su biya su da riyal za ka samu kuturu ko waye a bakin gidan burtula ka ce to kai wannan ai da ka je maka da ka huta ko da ke ba sa kai kutare burgu da yawanci ya yi dan ka je maka ai ka huta su zo in kai ka kai kuma ga shi kaza kaza abin da ka samu ka biya sai je ka can gurin su kai su ya samu guragu kaman 10 ko 15 sai ya auna su a cikin azumi ka ana ganin kamar umara tafi ba wata umara ya tafi ke guragu ya je ya aje su a can gurin shi kenan su kuma suna bara a bakin masallaci duk ya nuna musu kofofin masallaci ranar da suka je suka yi bara yana daga gidansa ko hotel din da yake zaune na kwace kudin yana kone shi ya biya musu nan hidima da naira su kuma su ba shi da riyal to dan girman Allah wannan mace din al'umma ce wace irin al'umma ce to aslan wanda ya kamata ka baiwa sadaka shine mai bukata ba wai waye yayi bara ba tunda mabaraci kila na ƙarya ne to ka samu bukaci mabukaci ku kaga karamin ma'aikaci za ka samu mabukaci karamin dan kasuwa da yake dan karamin teburin sa wanda bai ta kasa ƙarya ba zai ce na tafi sabon garin tafi amma mai kulla yace dawo ba tare da kulla komai ba mabukaci ne dai na kasuwanci ba ya fita mana daga cikin bukata kuma irin wannan shi ya cancanta ka baiwa wani abu mai ƙarfi saboda yana da aikin yi da zaran ya samu shikenan shi ma zai rika bayarwa dan ka koya masa ne yana dan jiya da su bita a kara ya karya ba ka zo ka masa 50,000 ya kara a kai ka fitar da zakka ka bashi 70,000 ya kara a kai ya samu yayi abin da musamman idan ka zo da mutum ne mai kwazo mai himma mai zuciyar neman nashi to irin wannan sai ka bashi abu mai kauri shi ma gobe sai ga yana cikin masu bayarwa amma dai irin wannan larabawan sidin shekara 1000 zaka kana zakka kana bayarwa su ne za su karba kullum su ne na bara su ne na bana ba sa canjawa saboda su sun mayar da abun sana'a ne ba wai bukata ce ta su bara ba manzo Allah ya ce wa man yatasabbar wanda duk ya koyi hakuri wato kaga shi koyansa ake da ko ne na nan da zuciya
to yadda kake da zuciyar nan sai ka naka koya kanka hakuri a hankali a hankali manzala ce wa man yatasabbar dukkan wanda ya koyi hakuri ma'ana kallafa nafsuhu mashaqqatas sabri ya kallafa kansa dan danar radadin da ke cikin hakuri yake kokarin ya koya to shi ma yusabbirullahu Allah zai arzuta shi da hakuri har sai ya zanto ya siffarka dindindin idan ka koya ba a ce yau an yi zuciya haka nake sai dai ku yi hakuri da ni kai maka yi hakuri da mutane mana su ga dai sai hakuri da kake manzo Allah ce wa ma utiya ahadun ata'an ba ta ba baiwa wani mutum wata baiwa ba khairan mafi alkhairin baiwa wa awsa'a mafi yalwar baiwa min as-sabri sama da akwai mutum hakuri hakuri ba kalmar baiwa ba su duk wanda ba shi a ba shi ke tsara baiwa wannan hadisi mutabbara ne Imam Bukhari da Imam Muslim wannan muna magana akan Muharram gaba ɗayansa ba wai
azumtar shi gaba ɗaya ba a azumi akan kowane bangare cikin kowane bangare daga cikin sa idan kai ka dace da fadalan kai azumi cikin Muharram to amma ranan 10 da 9 ga wata wannan suna da falalar su musamman 10 ga wata ne ta fuskar tarihi shi ya fara aka fara shar'antawa manzon Allah ya zo Madina bayan ya hijira daga Makka ya samu mutanen Yahudu suna azumtar ranan 10 ga wata wanda muke kira Ashura ya tambaye su sai suka ce saboda ita ce ranar da Allah ya halakar da Fir'auna ya kuma tsamar da annabi Musa da sauran banu Isra'ilawa sai suke yin azumi don godiya ga Allah game da wannan sai annabi ke cewa ai mun yi ku kusanci da annabi Musa sai annabi ya azumci wannan yini kuma ya umarci musulmai su azumce shi to har ma kafin a wajabta Ramadan da shi azumin Ashura wajibi ne da aka wajabta Ramadan ne sai aka sassauta hukuncin sai kuma mustahabbanci kamar yadda hadisi suke nuna haka a cikin Bukhari a kitabu siyar to amma shi na taso ana 9 ga wata a shekarar karshe da annabi zai bar duniya sai yake cewa idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa za mu azumci 9 da kuma 10 ga wata to Allah bai kai shi wannan shekarar ba ya rasu to don haka sai ya zanto tunda ya yi nuni da maganarsa wato kenan shari'a ne a azumci wannan 9 da 10 ga wata da haka yana da matuƙar falla a azumta 9 da 10 ga wata na wannan wata na al-Muharram kuma ba bambanci tsakanin maza da mata ko manya da yara lokacin annabi hatta yara kanana an umarce su da su yi azumi ranar Ashura yara kanana ba kuma idan sun yi kukan yunwa sai a shagaltar da su da wani kayan wasa a kawo musu motar gara ko irin yan sanadin nan ko wani abu har dai su samu su kai azumin lami lafiya to ka gana da kyau mu tarbiyyanci ya kan wakan irin waɗannan wanda za su iya yi yaro ya kai shekara 9 sai iya yi a sashi a kwaɗaitar da shi har ma a cikin biyu idan kai azumin mai kake so in baka da kake so sai ma kai huta bakin shi kuma ka je ka so abin yi gani sai ga kai azumin nan gaba sai ka kai koya musu ayyuka na kana irin wannan islamu na alcanya amince da kai hakuri ai ban gama ba wai rashin hakuri shi ya kawo mai wacce ta haifa da an yi hakuri da kafarsa zai yawo a tambaye shi me sunan kai cewa ne wannan shine abin da yake ya shafi wannan bayan kai tasowa da Ashura in kaga dama kuma ka iya karawa ka yi ranar 13 da 14 da 15 ga wata ayyamul bir dama a kowane wata annabi yanzu na falalansu to ko ba lantana cikin Muharram bayan wannan kuma ka iya litinin da alhamdulillah duk a cikin wannan wata ga azumci watan gaba ɗaya da shari'a ba ta yadda ba amma yawaita dan kai azumi a cikinsa gurgurdan yadda ka iya imma siyamu dawud sawmu yawmin wa iftar yawm to wannan yana da falala mai yawa kamar da annabi nuna cikin hadisi kuma hatta mata waɗanda ake bi azumi na farilla ba su riga sun biya ba ya halatta su yi wannan na tasowa da Ashura daga baya sai surama an fahimta ko saboda ita rama ba iyakance mata lokaci ba amma tasowa da Ashura kuma iyakancin lokaci da aka sa iyayensa daga baya sai su zo su rama su sannan kuma wannan shine dai abin da aka shafanta amma sauran ababen da ake ta fuskar al'ada kamar takuta ha da karban shara da a sha a shafa sarka sai an yi niyya a yi rubutu a katon masaki a sa albasa ana sha in ci ban shekara da zuwa dala dukkan waɗannan al'ada ne wanda ya yi kama da magudanci magudanci ya kamata mu nisance shi san baya da alaƙa da musulunci ha ko maganar cika ciki da waɗansu hadisai da aka rawaito cewa duk wanda ya yalwantawa iyalinsa a ranar Ashura yana da lada kaza na da lada kaza duk hadisan karya ne ba su da asali daga manzon Allah ranar Ashura ba idi bane ba wannan tana kace kai da wata wani yana ka ko a isaban din ko a yato shin gaba mai tausi ba wani nassi daga Qur'ani ko hadisan annabi da ya nuna haka abinda aka ce kai shi ne wannan azumi to kuma inda zaka san ba sun ce wato sun kare ka'idar abin da shi annabi na cewa azanci yawmin Ashura su kuma suka ce man wasa ala alihi yawmin Ashura a azinci yinin Ashura su kuma suka ce a yalwata wa iyali abinci da mai cika ciki to kare da aka cika ciki za a azumi kenan idan ku suka ce a ai za a yi azumin da yini da dare a cika ciki to kuma ya zanto ba yinin cika ciki ba kenan daren cika ciki Ashura din ta riga ta wuce dan ana maganar yinin ne ba daren ba wannan ke nuna muka kenan wadancan hadisan da ake maganar yalwata wa iyali ranar Ashura dukkan su hadisan ƙarya ne ba su tabbata daga bakin manzon Allah
mazuwa da da wani asha asha ba wannan fitin gargajiya ne ba ina alaka da addini wanda yace ka ce za a yi sujuda akan gafai guda bakwai wani gafai ne guda bakwai ke gafai guda bakwai sune tafukan hannunka guda biyu ga guyoyi kaga an samu wani kenan ga kuma atraf alqadamain atraf alqadam sune yatsunka na gafa kafar dama da hagu dukkan su zaka lankwasa su fuskanci alqibla tafukan hannunka zaka miƙar da gaban su yatsun su fuskanci alqibla kaga guda biyu kenan ga guyoyi hudu kenan ga kuma kafar dama da hagu kowanne ka lankwasa in yatsun sun kalli alqibla kaga an samu shi da kenan to na bakwai shine goshi da hanci da hanci da goshi a babin sujuda gaba ce guda ɗaya mai zaman kanta dan maza Allah ce babu sujuda da mutumin da goshin sa bai taba kasa ba dole sai goshin ka ya goge abin da kai sujuda akan sa sannan sujuda ka tayi amma yan goshi ko ka dora hancin ka baka sashi ba to bai ba kuma da ka wanda yake haka da ya sai dan yaji kaga sai yake yake to su ne gaba guda baka da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai wannan yake cewa mutum ne bai samu jami'i ba sai ya zo masallaci ya samu musabbuki ya halatta ibi sallallahu ya halatta ibi shi ne bi sallallahu alaihi kaida babba da malamai suka gini akan ta duk wanda sallar sa ta inganta shi kadai in ka bi sallar kai kuma sallar ka ta yi duk wanda in yi sallar sa ta inganta shi a karan kansa to in ka bi sallar kai kuma ta ka ta yi in ka ga an ce ta ka bata yi ba to shi ma ta shi bata yi ba kenan kun gane da kyau yanzu masu buki lokacin da aka yi sallama ya tashi mutum ne ya zo samu raka a ƙarshe an yi sallama ya tashi zai ci ko guda uku na cikin kyau hukuncin su hukuncin mai sallar shi kadai in kabli ta same shi sai ya yi ta dole in ba ta same shi sai ya yi amma lokacin da yake bin liman in ya yi abin da ya shafi kabli ko ba a bifa liman ya ɗauke masa amma bayan liman ya sallama ba shi kenan ko su malikiya ai magana guda biyu suka kawo wanda ke nuna cewa magana su cewa ba za a musu buki ba ya zama tufka da walwala domin na farko suka ce shi masu buki idan ya tashi zai biya abin da ke kansa fa huwa kal musalli wahdahu kamar me misalaci to misalaci kada ya halatta bi ko bai halatta kuma sai suke magana cewa a to wai mutum ne misali a kai masa buki ne ka shigo masallaci an riga ka da wani adadin raka'a to limamin da ake bi sallah sai alwala sa tawarwale sai jawo ka kai limanci to wai ana maganar yaya sallar da waɗancan mutanen za su yi kaza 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 kaga a cikin kawai za a warware wannan tunda sun yadda a jawo masa buki yanzu lokacin da aka jawo ka kai waye masa buki ne amma aka jawo ka kai kaga suna kawo wannan sai kaga cewa wato abubuwan shi ne ma'ana dai ya halatta abin masu buki sallah wannan ke cewa wai na ce hakuri akwai wahala a cikinsa wai sallah ba ya akwai wahala a cikinsa kaga wannan ba ni ka faɗa ba tunda na fassara maka ma'anar abin a cikin larabci da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ya ce a'a as-salatu nur kuma ya ce as-sabr diyaa ta an kasance cewa sallah ba hakuri akwai wahala a cikin ai wajihin ma cewa shi azumi din ziyaun ne dan saboda shi hakuri din ziyaun ne sai in ya samu ne sannan zaka iya sallah domin sallah bin mufaddi ne ko mun kasa hakuri kashi uku hakuri wajen bin mai umarnin Allah da hakuri wajen barin safa to duk baka da hakuri ba zaka iya sallah ba hakurin da kai sai dauke maka dukkan wahalar sallar ka daina ji dan haka sai zanto ita yin ta lokacin ba ta da hakuri ba ta da wahala sosai dan saboda me abin da fita wahala shine hakuri ka riga ka ci nasara a kansu wannan yake cewa yana abin nan yawan abin nan fitan bawali na damun sa bayan ya yi alwala sai wani abu ya dubo da minti biyar ko da wadansu wani adadi na awa ko wani abu makamancin haka to ya rasa yadda zai yi irin wannan dai mai wanda fitsari ba yake masa irin wannan abubuwan hukuncin su shine duk lokacin zai yi sallah sai ya sake alwala duk lokacin da zai sallah sai je kama ruwa ko da bai bawali ba sai je kama ruwa sai ya alwala ko da bayan ya alwala ya je wani abu ya dubo zai zo ya sallah sa haka kun gane da kyau
koda ya alwala yaji wani abu ya dago zai zo sallar sadaka ba ce ji ya ta mai ta alwala mai ta ci kowane lokaci ba zai yi alwala ba sai lokacin sallah ya shigo amma kaga wanda yake lafiya kalko ai zai yi alwala tun kafin lokacin sallah ya shigo ya tare ta amma wanda yake mai irin wannan dama kare fara alwala sai lokacin ta ya shigo lokacin ta ya shigo zai yi sai alwala da yin sallah koda bayan yayi din kafin ya fara sallah ko bayan yayi kabbara ko yana cikin sallah sai wani abu ya dago wannan baya ana ya cigabar sallah sai cigabar sallah in ya gama kuma shikenan ba zai sake yin alwala ba sai dab da lokacin da zai sallah ta biyu in kuma wani abu bai fito ma haka kuma idan dai zo kuma dai dole sai ya yi tunda idan ya fito din wani lokacin ma ba zai iya sani ba akwai wanda dariya in yi sai fitsarin ya fito wani tari zai sai fitsari din ya fito to dukkan irin waɗannan larura ce ta rayuwa da Allah ke hada mutum da ita sai dai mutum ya ta neman magani har Allah ya sa ta mutum amma akwai wanda shakku ne ba wai yana tabbas din fita din ya fito ba sai dan kawai zai sa maka dinga jin kamar wani abu ya fito ba ko bai fito ba to ya kamata ka bambance tsakanin abin da yake tabbas ne ko shakku ne in abu ya zanto shakku ne to ba za ka bai ma shaidan ba za ka kayyata shi ne kamar yadda annabi ya nuna wani lokaci shaidan zai zo busa kafarar mutum ya rinka jin kamar yayi tusa annabi ce karka kula shi har sai in ka ji ɗaya daga cikin abu guda biyu ko ka ji wari ko kuma in ka ji ƙara amma har kawai ka rinka jin kamar iska ya fita ka ɗauka kawai ƙarya yake ka ci gaba da sallar ka kamar saboda alwalar da kai kina ta bisa da yaƙini ka yi wani shakka ba zai zo walwale maka alwalar ka ba sai yaƙini da wansa domin ka'idar malamai alƙilu la yazulu bishakk wannan shine ka'idar da zaka tafi akanta irin wannan kokonta in kana yawan yansa fitowa tsarin ya dugo ne ko bai dugo ko ya dugo ko bai dugo ba Abdullahi dan Umar ya baka wata formula mai sauki shine da ka alwala sai kuma ka tafi ruwa sai ka ji ka wandanta kuma shi dan zai ce maka wani abu ya mutu ka san dai kai ka ji ka wajen da ruwa saboda shine abin da Abdullahi dan Umar ya faɗa me kace mala ai to kuma ya kace eh na ruwa ne wai ya ba komai dika alqur'ani ai ba dole ba ne sai da Allah ko baka da Allah ka ya halatta kirki qur'ani ba tilus ba ne an fuso da ya fi kamala ne kana da alwala amma ko baka da alwala ya halatta kirki qur'ani a matsayin ka na mu'min amma in kana da alwala shi aka fuso dan ka fuso ma cikin hali na kamala ka fahimta da kyau bisu zance mafi inganci وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين